Gashi yan waya ka ko kire da ba ta da. Shi ma turo min kuɗin ga wai. Ko Alinuhu na wai. Na ji ɗazu an ce mini Alinuhu da shigo gidan gado na. Shi kuma Muhammadu ina ta yi. Ya ta yi zama ne wallahi gashi. Ni ba sa abin da karamin Muhammadu ba wallahi. Alinuhu na rasa Allah in bai zo dubi na ba yau ni da shi na. Wallahi. Haka kwanaki sa da yage ta wurin ta bani $100 ne ta murna. To an kwana yi a karya ba. Wa ya Muhammadu zai ce mun kata. Za ka yana can wurin shaganci yana bai abokin nashi wa'in ba su da kirki. Didda da cika mutala ba su taɓa bani ba. Sai wani ne kuma kwanci galala. Ba san ce yunwa na ya karamu na ba. Tun da an karuge musu Muhammadu makaranta shi ke gan shaganci ɗaya kazan nama. Shi na bai nan gidan giya, gidan solo, gidan su matsolo. Ana nan ba a yawo gidan kishiya ba a gidan abegga. Amma wallahi kuskur da ni da shi duk ni ji waya ta yi. Ni ga waya ta yi lambar mace. Muhammadu kenan bai san ne ba. Wallahi Muhammadu bai san ne ba. Jina na ya kai. Ba na abu masa ina na ɗaunin ku. Duniya ta kusan tashi amma mutum Ina Muhammadu ne wai. Ba Allah. Kai ba Allah. Zuwan da Allah. Duniya ta kusan tashi. An garan da kira haka. Kiran da ke wawa. Barka ne. Tudun kuna Allah ba ku da kirki amma hidiya ba ma yi halin ku ba. Na yi ne. An shi Allah dubo min lamba ta Muhammadu kana ga rubuta masa shege da. Dana Kuma za ka kira min shi. Dana kuma shi yake shi. To dan zamanin na ka hida ba ka hida ne ba. Shegen da dan iska. Shegen da dan iska. Dan banza. Sha. Shegen da. A kira shi. Kira mishi. An dibo In haka ya shege kira ko? da kira mishi. To. Kawo min inje kawo min kai. Iska banza ne ko ka to ana banza. Yanda ya wuce Ko ko? min da hakin Allah. Ka kira shi? Na kira shi. Tashi ka ko ya dauka. To da hirai. Inda ya wuce ko? Da hirai. Sai an jima. Yawo. Your account is too low for this call. Dial *904 *airtime amount # to buy airtime directly from your bank. Thank you. Wallahi ko ita lamba. Wato dangare ne mai sai ne mai kanda irin na bishin lalawa ne ce dan ga zakin ga lambar mu cikin wayar. Wato shege sai da yabbi da hina shegen da sai da yabbi ta inda yabbi ta yayi miki sinar da ya salan mai yanzu gashi na kira na ji muryan mace. Yayi ai bare ka. Allah ya cin me haka. Da halazi cin me haka wurin. Kai ni shege bai san na ba kai. Ya shege bai san wata ba sai ya taka. Wallahi yayi gamo ne ya koni koshi. Anja sai dai wani kashe wani wallahi. Zagi ubana duk abin da zai faru ya faru duk abin da zai faru ya faru zan zagi ubana duk abin da zai faru ya faru yau in ne laifi duk abin da zai faru ya faru abin da zai faru Gwana! Ka ji min da yaskan yaron ɗan banza ɗare na hankali ka tuwa mutum. Kira ake yi? Shin shagin yaro na kuma ka san ba ganin nake ba. Wato haifar na ɗaya na kai ba haka ya hali ne ba. Ƙasa ai in kira ka ga wai a yanzu gama ɗaukar cin gani ba kai na ba. Ban gane ban kira ka ba. Wato kai da duk abin da nake ba ka jigo. Na rubuta ma Ƙur'ani ya haso 1000. Kana kan yi amma kuma da haka ba ka ji magana ko. A'a baba. Ka ci gidan kuɗin raino hankali. Ni ina magana kana bai sami magana. A ba misal mana nake. To me na haka yi? Faɗa mana nake gaskiya. Ni za ka faɗa gaskiya da karin gane. Ni ba faɗa gaskiya ba ni za ka faɗa gaskiya. Na take ma kai wallahi. Ba gani nake ba karin mutane. Mune mu cikin jiya kunne ka su wani dushiya ba. Kai zo. Ka ci gidan. Ka ci gidan. Ni za ka iskanci iskancin maza. Ko Ba ma gararawa gaskiya. Ko ina kai da karin mutane kan za ka yi to in kira ka. Mace sai ka ce min ban kira ka ba. Ni za ka ce min kira ka ba. A ko dai kunno ku su Kana dan wani. banza ni. Ko dai kunno ku su wani. Kun noma sun ka min na kika ji wallahi. Wallahi ka zo. Subhanallah. Ba. Ya ke ba. Ya ke ya. Saurara. To
Allah ka yawo baba to Allah saurara babu ronka ya hankali ba Allah ya kamata ka rinka mai a hankali ni na ce ya hankali kai ka sama kai wallahi kai ni ba san da to kai